A karon farko a wannan yaƙi, duniya ta shaida faɗuwar Amurka ƙarara, babu batun ɓoye-ɓoye, babu batun muna-muna, gaskiya kawai ta riga ta fito fili. A cikin wannan bidiyo za mu tattauna abubuwa guda uku rak a taƙaice. Na farko shi ne yadda nasarar ƙasar Iran ta bayyana ƙarara a cikin wannan yaƙi. An ji shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Mustapha Khamenei ya fito yana wasu maganganu cewa sun riga fa sun yi nasara a filin daga a kan ƙasar Amurka a wannan yaƙi. Shi ya sa yanzu ƙasar Amurka ta koma yin ƙoƙari ta yi amfani da farfaganda da wasu hanyoyi domin ta kawo rarrabuwar kai a cikin ƙasar Iran, ta ingiza ƙasa ko ta kawo ruɗani da saɓani a tsakaninsu. Shi ya sa take ta makirce-makirce. Wato wannan kalmar da nake faɗi ko kuma kalmar da shugaban juyin juya halin ƙasar Iran ya faɗi Mustapha Khamenei gaskiya ce, ga dalili da hujja. Akwai maganganu guda uku da zan tattauna a kan maganganun Marco Rubio, Secretary of State na ƙasar Amurka. Magana ta farko shi ne, an tambaye shi game da yiwuwar ci gaba da yaƙi, wanda ya ce abin da suke ƙoƙarin yi a yanzu ya fi amfani da makami nasara a kan ƙasar Iran. Wato ma'ana wai naval blockade ɗin da suke ci gaba da yi na tare port-port ɗin ƙasar Iran, wanda hakan ke ci gaba da janyo chaos a cikin ƙasar da karyewar tattalin arziki. Wanda ya ce ai kafin su fara wannan yaƙi abin da ya sa aka fara zanga-zanga a cikin ƙasar Iran wai wahala ce ta karyewar tattalin arziki, shi ne aka fara ƙoƙarin canza regime. Yanzu kuma da suka yi naval blockade, hakan ya sa ƙasar Iran tana rasa kusan dala miliyan 500 a kullum, wanda suke ganin cewa to a da babu wani abu da ake kira naval blockade, al'ummar ƙasar sun shiga chaos suna zanga-zanga, ina kuma ga sun yi wannan naval blockade ɗin. Kenan idan naval blockade ɗin ya ci gaba da aiki, wahalhalun da za a shiga za su fi haka yawa, al'ummar ƙasar za ta fito ta yi bori, ƙasar ta watse. Da Allah jama'a ku ji wani strategy. Yanzu hakan bai tabbatar da cewa makami ya kasa aiki ba kenan? Yaƙin dai ya gagara, ashe maganar da Mustapha Khamenei ya yi gaskiya ce. Sun kasa cin nasara a kan ƙasar Iran a filin daga, sun koma suna amfani da farfaganda da wani strategy na daban da suke ganin shi zai taimake su. Saboda haka wannan magana kai tsaye na amince da ita, gaskiya ce 100%. Abu na biyu da ke ƙara tabbatar da cewa an yi nasara a kansu, debate ɗin fa da ake yi sama da sanatoci da ba zan iya ƙirga adadinsu ba, tambaya ɗaya rak suke ta yi ma Marco Rubio. Wai me ya sa ba ku ba wa shugaban ƙasar Amurka shawara kafin ya fara wannan yaƙi da Iran ba, kai ya fara? Wannan tambayar ta ban mamaki. Ga wanda yake sha'awar ya ji waɗannan maganganun da kunnensa, ya je ya bibiyi hirar da aka yi da sakataren harkokin Secretary of State na ƙasar Amurka Marco Rubio. Wannan tambayar fa sanatocin da suka maimaita ta sun kusa guda 10. Shin me ya sa muƙarraban gwamnatin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ba su ba shi shawara kai ya kuskure fara wannan yaƙi da ƙasar Amurka ba? Ba su faɗa mai cewa akwai abubuwa da za su biyo bayan makamantan haka da ake ganin su a zahiri a duniya ba ne? Ya je fara wannan yaƙi? Yes or no? Marco Rubio ya ƙeƙashe ƙasa ya ce attafau shi ba zai amsa wannan tambaya da yes or no ba. Illa iyaka ya kwana zan faɗa muku abin da ya ce. Wato tsofaffin agent na CIA na ƙasar Amurka da hukumomin tsaro na ƙasar Amurka sun ce sama da shekara 30 suke so su afka ma ƙasar Iran da yaƙi. Sama da shekara 30 suke ta planning, sai an zo an zauna an baje tsarin da za a afka ma ƙasar Iran da yaƙi a yi nasara, kawai sai a ga wannan yaƙi fa ba zai yi ba. Domin su suna duba idan aka fara yaƙin me zai biyo baya, me Iran za ta iya yi. Sun san cewa Iran tana tanaje-tanajen makamai, wanda a wannan yaƙi da aka fara ba ma a san tanajin ya kai haka ba, wanda su tun a shekaru 30 ɗin lissafinsu ƙarfin Iran da abubuwan da za ta iya yi na retaliation na mai da martani ba zai ma kai girman haka ba. Haka zalika suna sane da cewa ƙasar Iran za ta rufe Strait of Hormuz. Idan ta rufe Strait of Hormuz, yaya za a buɗe shi? Kuma me hakan zai janyo ma tattalin arzikin duniya? Sun ce sun yi wannan calculation ɗin. Banda Strait of Hormuz, akwai proxy war army ɗin ƙasar Iran da take proxy war da su a Yemen, Houthi, wanda akwai Bab al-Mandeb, wannan hanyar ita ma hanya ce ta wucewar jiragen ruwa, wanda ita ma ƙasar Iran fa idan yaƙi ya escalating a nan gaba za ta rufe wannan hanyar. Nan ma wani bala'i da masifa al'ummar duniya za su ƙara shiga. Kai sai da suka rinƙa bi gaba suna duba consequences na yin yaƙi da Iran, kawai suka ga abun ba mai yiwuwa ba ne, suka haƙura. Shekara 30 suna planning
on yadda za su yi su afka ma ƙasar Iran da yaƙi, amma abin da zai je kai kawo suke dubawa suka haƙura. Wannan shi ne abin da hukumomin tsaro na ƙasar Amurka a wannan taƙaddama da ake yi bayan an gaza cin nasara ta kowace fage suka zo suna bayani filla-filla. Shi ne ake tambayar to shugaban ƙasar Amurka, shin shi bai karɓi wannan rahotannin ba ne? Maƙarrabansa ko cabinet ɗin shi ba su masa bayani filla-filla ga irin consequences ɗin da zai faru ba ne ya je afka wannan yaƙi, ko ya riga ya sani ya yi kunnen uwar shegu ne. Abu ɗaya ne ya ruɗe su a ƙasar Yahudu wacce ta shirya musu ƙarairayi na banza da wofi cewa ai gabaki ɗaya abin da yake da riƙe da ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei ne, wanda da za su mamaya su hallaka shi to ƙasar za ta faɗa chaos, kawai yaƙi zai ƙare, duk Iran ba za ta kai ga ɗaukan waɗannan mataki da ake ta yaɗa farfaganda shekaru 30 ko 47 za ta iya ɗaukan su ba idan aka fara wannan yaƙi. Ana hasashen abin da ya ja shugaban ƙasar Amurka kenan, amma su hukumomin tsaro na ƙasar Amurka sun sani akwai waɗanda suka yi resigning, akwai wanda suka bar aiki ba adadi saboda sun san cewa idan suka yadda suka mara ma wannan yaƙi baya ga consequences ɗin da zai biyo baya, kuma kariyarsu da abubuwansu na siyasa zai taɓu daga baya bayan yaƙi ya ƙare, an ga irin asara da abin kunyar da aka janyo ma ƙasar Amurka. Wannan fa ita ce gaskiyar da take ta bayyana yanzu filla-filla. Abin da Marco Rubio yake cewa wai abin da ya sa suka faɗa wannan yaƙi, wai hatsarin da duniya za ta shiga idan ƙasar Iran ta mallaki makaman nukiliya, wai ya fi hatsarin da ƙasar yanzu duniya take shiga sakamakon hauhawar kayan masarufi da tsadar mai da abubuwa makamantan haka, wanda aka tabbatar masa cewa wannan lamari ba gaskiya ba ne. Ai already kafin a fara wannan yaƙi akwai yarjejeniya tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran wacce aka ƙulla tun a lokacin mulkin Barack Obama. Aka yi wannan yarjejeniyar, aka ɗan sassakin ma ƙasar Iran, aka ɗan sassauta ma ƙasar Iran wasu abubuwa na takunkumai da wasu abubuwa, aka ba ta dama ta ci gaba da haɓaka wannan uranium ɗin, aka ci gaba da sanya ido akan yadda take ci gaba da haɓaka makamashin nukiliyar ta. Already an riga an sani ta kai 6%, 60%, amma ba za ta kai shi 90% ba da zai kai yadda za a ƙirƙiri makamin nukiliya. Wannan yarjejeniyar tana aiki, wadda dalilin wannan yarjejeniyar ne Ayatollah Ali Khamenei ya ba da fatawar cewa kar ƙasar Iran ta mallaki makaman nukiliya. Wannan shine already yarjejeniyar take tsakanin ƙasar Iran da Amurka. Ƙasar Iran bata mallaki makaman nukiliya ba. Kowa ya sani har Ayatollah Ali Khamenei ya mutu akwai wannan fatawar, har ake tunanin ma bayan Mustafa Khamenei nan ya hau zai ba da fatawar a mallaki makaman nukiliya. To me dalilin ku kuma na zuwa ku afka musu da yaƙi? Kenan ba wai wani tsoro ake ji na hatsarin da ƙasar Iran take da shi ko barazana ga duniya in ta mallaki makaman nukiliya ba, ƙarya ne. Asali aiki suke wa mutanen, kun san me nake ƙasar da nake nufi. Shi ne gaskiyar da aka gano, shi ne ƙaryar da ta ƙi rufuwa. Yanzu haka shi ne ake tunanin 'yan majalisu sun kaɗa ƙuri'u na dakatar da shugaban ƙasar Amurka da ci gaba da wannan yaƙi da withdrawing ɗin gaba ɗaya American Army su koma ƙasar Amurka. Sai dai har yanzu wannan doka bata riga ta kammala cika ba, akwai hanyoyi da za a bi har ta kai ofishin shugaban ƙasa. Idan an riga an yi nasara shi kenan wani 'yan majalisu sun yi nasarar dakatar da wannan yaƙi, a zo a ƙara daidaita yarjejeniya da ƙasar Iran, komai ya zo ya dawo normal, domin duk wata shaida da take nuna cewa ƙasar Amurka ba ta da gaskiya, amma fa hakan ya faru ne bayan sun gagara yin nasara. Shi ne yanzu aka koma can ana ci gaba da rigingimu marasa ƙarshe. Sai kuma abu na gaba shi ne batun rainin hankali da ban taɓa ganin irin shi ba a faɗin duniya. Wato idan kana neman mutum mara adalci to shi ne wanda yake tsoma baki akan abubuwan da bai da ilimi a kai, bai san su ba kwata-kwata, bai san me yake faruwa ba. An zo an fara fafata wannan yaƙi, kawai ka zo ka shiga kana cewa kana goyon bayan wasu ko baka goyon bayan wasu, ai wa'yancan a tarihi sun taɓa kaza saboda sakarci da rashin kan gado. Dalilin fa da ya sa aka afka ma ƙasar Iran da yaƙi, wai zargi ake tana dab da ƙirƙirar makaman nukiliya, shi ne dalili. To maganar da aka yi akan aka Marco Rubio tambaya shi ne, ya batun ƙasar Yahudu, tana da makaman nukiliya ko ba ta da shi? Tana yunƙurin mallakar shi ne ko ko already ta mallaka? Kun san ansar da ya bada? Wai al'ummar duniya suna ta cece-kuce da taƙaddama akan cewa tana da wannan makami ko ba ta da shi, amma mafi rinjayen magana shi ne an fi yadda ma tana da shi. Ikon Allah! Jama'a wannan shi ne abin da ya fi ban mamaki ya fi ban al'ajabi. Wato yanzu Iran ce kaɗai ba ta da hurumi ta mallaka, ko kuma dole sai an shiga cikin ƙasarta an bincika an gano tana da shi ko ba ta da shi,
ko ta kusa mallaka ko bata kusa mallaka ba, idan kuma ta kusa mallaka a hana ta mallaka ta ƙarfi, idan ta yi bijire a afka mata da yaƙi. Ita kuma waccan ƙasar shafaffa ce da mai. Wai tunani suke yi wai abubuwan da duniya take faɗi cewa wai tana da shi ko ba ta da shi, amma magana mafi rinjaye ana ganin cewa tana da shi. Kenan ita ta fita daga cikin jerin ƙasashen da a duniya za a sa mata ido, a shiga cikin ƙasarta, a yi bincike a gano tana da shi ko ba ta da shi, shin ta cancanta ta mallake shi ko ba ta cancanta ta mallake shi ba. Wato su banda su kenan. A'a! Wato idan mutane suna tsoma baki akan irin waɗannan abubuwan za su rinƙa tafka kurakurai marasa iyaka. Kai yanzu tun a nan baka fahimci su wa ake favouring ba? Yanzu ta ina wata ƙasa a faɗin duniya har kake da zimma ko ji a ranka ya kamata ku goyi bayan waɗannan mutanen? Ku kalli tsagwaron tsabar son zuciya. Ƙasashe guda biyu ne suke faɗa da juna, wannan ana so a kai ta ƙasa saboda zargin za ta mallaki wannan makamin. Waccan kuma wai tunani ma suke, ba ma za su iya saka hukumar IAEA ta je ta bincika ta gano ba, a'a ba ma bu wannan maganar. A yanzu haka matakin da ake yi wai an fi samun nagartaccen na ce to wannan shi ne fa halin da ake ciki. Saboda haka idan baka san wasu abubuwa game da irin son zuciya da danniya da nuna ƙarfa-ƙarfa da ake yi a faɗin duniya wa ƙasashen Larabawa ko ƙasashen Musulmi ba a faɗin duniya, to ya kamata ka rinƙa bibiyan abubuwa da dama, za ka fahimci gaskiyar inda aka dosa domin ka san wane irin mataki za ka ɗauka. Duk yadda kake da kusanci da mutum, ka fi ƙarfafa masa baya akan wanda baka da kusanci da shi kowane iri a faɗin duniya. Kai yau ko ƙasar kafirai ce ka gano ƙasar kafiran nan zuciyoyinsu akwai ɗan sassauci akan 'yan uwanka musulmai, ba su cika takura maka ko ƙoƙarin hana ka addini ko wani abu makamancin haka ba, ya fi kyau ka fi karkata akan su, akan waɗanda su bayan bambancin addini ga kuma ƙyamarka sun tsane ka. Yanzu ku kalli ƙasar China, wa yake jin haushin ƙasar China? Ba ruwanka da ƙasar China. Ko da za su hana wani abu na addini a iya ƙasarsu za su tsaya su hana, amma su hauro wata ƙasar su hana, su ce sai an yi dokar siyasa irin tasu, ba ruwansu da wannan. To shi yasa mutane suka fi kallon su a matsayin abokanai kuma suka fi karkata a gare su. Wannan shi ne irin abubuwan da ake kallo ake haska ma duniya. Su fa wa'incan kun ga dai irin manufarsu da irin tsare-tsarensu da irin abubuwan da suke. Ku kalli yaƙin nan da ake ma, meye makomar wannan yaƙi, meye dalilin yin shi? Gabaki ɗaya rankatakaf in ka kalle shi daga farko zuwa ƙarshe rainin hankali ne da son zuciya da nuna ƙarfa-ƙarfa. Wannan fa shi ne illa iyaka. To sai mu ce Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu, ya ɗaukaka addinin Musulunci da musulmai, ya karya zalunci da azzalumai. A nan zan dakata. Wassalamu alaikum warahmatullahi.